أول DTC. Na rasa gatana, na rasa mamata, Allahu ya ji kanki ya gafarta niki ummata. Da fari na sa sunan Allahu mallakin komai, alhayyi kai ne mai rayawa kake kashe komai. Allah dubin salati kunsa shugaban komai, na sa da manzan tsira darajarsa ne ake komai. Da ali na sa har da sahabu masu albarma, Allahu dan girman annabi kai wa umma albarma. Ba za na manta ranar asabar ba 10 ga watan dai a shekara ta 2025 daidai. Da safe na shigo gida domin na gaida umbana, da muka gaisa sai umma ta ce ga abinci na. Sauri nake yi hakan ya saka na bar abinci na, a lokacin nan uwa uku zanugun ta fatina. Misalin 8:30 na dare lokacin na dawo, na zallaka titi gun dan bala abokina. Mun fara magana ni da shi ko ya ganni na yi juyawa, ya ce mini ina za ka na ce yanzu zan dawo. Waya ta sa in ba ni da caji na je na bayarwa, a je ga yammanmu na asibiti an yi kwantarwa. Kwadonmu da a asibitin da wake ba faɗin wai ba, tiji ya wanda ya zo dubin umma sai kuka. Tun daren jiya umma ta bata farfado ma ba, da asuba ne muka samu taron